mutum ya zo wajena da babbar riga daga kudu yake, ba zan faɗi jihar ba, tun yana can yake mun waya ce malam ina son zo in same ka, akwai wani labari da zan baka. Da ya dawo na bashi lokaci ya zo ya same ni gab da sallar la'asar haka, a nan yayi sallar la'asar, muna zaune da shi lokacin sallar la'asar yayi, muka zo muka yi sallah. Ya ce mun malam garin inyamurai akwai wani inyamuri da muke hulɗa da shi, ban taɓa ganin sa ba amma muna babbar hulɗa da shi ta kasuwanci, zan tura masa kaya zai turo min da kuɗi. Ya ce fasto ne a garinsu. Ya ce sai ya tashi aurar da yarsa, kuma ita ce kaɗai yadda yake da ita. Sai ya gayyace ni ya ce in zo, to ni kuma sai nake amfani da wannan damar, shekara aru muna kasuwanci da shi ba mu taɓa ganin juna ba, bari in je in yi zumunci in gan shi ya ganni mu daɗa ƙulla harkar kasuwancinmu. Ya ce to sai na je. Ya ce da na je a garinsu ga fastoci da yawa, a high table ya ce shi ne na 4. Ya ce to da aka zo sai ake bayanai, ana gabatar da manyan baki, daga ciki ni kaɗai ne bahaushe. Aka ce ga wani bahaushe ne daga kaza kaza, aka tafa mu, aka faɗi abubuwa na kyawun hali na bahaushe wanda inyamuri ya sani. Ya ce wani inyamuri ya tashi ya ce ya zo Kano suka yi faɗa da bahaushe, amma hausawa suka goyi bayansa, inyamuri ba su goyi bayan ɗan uwansu bahaushe ba. Nan ma aka tafa, aka ce ƙwarai bahaushe shi ke da wannan, su ba za su yi maka wannan ba wallahi, baka isa ba kai faɗa da nasu a garinsu kuma su goyi bayan ka, wallahi baka isa ba. Ya ce to aka yaba mun wannan. Ya ce to malam da suka ga da turanci ake maganar, abubuwan da suka da labari ya fara zurfi ana ta bayanai, duk abin da ba a so in sani sai a canja yare, sai a da inyamuranci. Ya ce to amma mai hankali, ai in ka ji dan farkon magana ko an datse ma karsanta za ka gano me a tsakiyarta. Ya ce to ka san abin da suke cewa, suka ce zaben 2023 an gwada musu sun gani, ba da komai hausawa suka fi su ba sai da yawan mutane. Don haka duk fastocin da suka tashi suka yi wa ango da amarya wasiya, suna son a wannan auren kada a haifi 'ya'ya ƙasa da 10, kada a haifi 'ya'ya ƙasa da 10, don sai sun dawo da ƙasarsu ta Biafra, sai sun karɓi yancinsu, sai sun yi kaza, sai sun yi kaza. Wallahi ban manta ba lokacin da ake irga ƙuri'un zaɓe, da daddare ina gida ina bibiyar abin ta social media, ina gani kun san sun fara wasu waƙoƙi, wata waƙa da suke ta yi ana ta yin ta a social media, Obi haka dai suna ta yin ta wannan waƙa. Wallahi sun matallahi wajen karfe 3 sun fara sakar menene result na bogi. Wallahi da na hango na ce wannan abin akwai tashin hankali, don duk mai hankali da tunani ya san wannan mutumin ya karɓi Najeriya to mun gama yawo. Waye Peter Obi, baka san shi bane? Ko a cikin mutanensa, kuma kun san dai wane ne malam Inyamuri. Wallahi Allah shaida ne, ba zato ba tsammani dole na aje wayar na daina kallo ne alwala na fara sallah. Allah karka wulakanta mu irin wannan wulakanci, Allah karka kai mu ƙasa. In aka kai ga haka musulunci ya faɗi. Shi malam Sani Yahaya a tsakiyar Filato yake, hari nawa aka kai masa da bam. Kun manta a shekarun baya sallar idi da ya fita da jama'arsa sama da mutum 100 fa aka yanka a filin idi a unguwar Rogo, saboda bakar kiyayya da suke wa musulmi fa, naman musulmi fa suna ci haka danye, duk an gani wannan social media, har yanzu abin yana nan record. Da kunne na da ido na gani a social media, a video clip, wani arni yana cewa shi ya fasa cikin Alhaji wane yanka tumbinsa, ya fito da hantarsa. Ubangiji yake qad badatil baghda'u min afwahi wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ko kaso ko kakkaso, siyasar Najeriya addini ya riga ya shige ta. Muna da labaran da muke samu daga makusantansu, irin kudurinsu marasa daɗi. Idan kai ka zama dolo banza, kana ganin kowa ko jaki ko doki ma yayi oho,
ruwanka, amma ka sani ko kana so ko baka so da bakin kirin gwanda baki-baki, da bakin kirin gwanda baki-baki. Siyasar Najeriya addini ya shige ta, ko ana so ko ba a so. Yanzu idan kai ka ce muslim ticket ya zama banza kaza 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 kaza, to abin da suke so kenan, ka ba su dama. Su kwa nasu yanzu za su sake me shiryawa. Najeriya da ba a fito da tsarin addini ba, aka ci gaba da yadda ake, haka ake zaɓe. Amma yanzu sun shata cewa sai sun yi da sunan nasu. To duk da haka alhamdulillah, mulki na Allah ne, yana ba wanda ya so a lokacin da ya so. Mu Allah ya gama mana komai, da ya nuna wa duniya, ya nuna musu ƙarya suke yi. Abin da suke faɗa cewa sun fi musulmi yawa, duk inda suka je a duniya ta suke cutar su ake yi, su ne 2/3 Najeriya. Kuma shi a siyasar duniya, ka ce kana da yawa a baki, maganar banza ce, a gani a ƙasa. Tun da aka zuba zaɓe muka rintuma su da ƙasa, to fa lillahi alhamdu. Tare da fa musulmi fa ba su yi jam'iyya ɗaya ba, amma su kwansu da kwarkwatarsu wallahi jam'iyya ɗaya suka yi, kwansu da kwarkwatarsu. Amma musulmi wasu sun tafi wajen Atiku, wasu sun tafi wajen Kwankwaso, wasu suka tafi wajen Tinubu, kai shi Peter Obi ma wasu sun tafi wajensa. Mun kasa ƙuri'an wajen 4, amma tun da haka sai da muka rintuma su da ƙasa. To alhamdulillah, Allah ya mana komai, ko wannan ya isa. Tare da haka muke jan hankalin shugabanni waɗanda su sani musuluncin nan shi ya kawo su kan kujerarsu. Shugaban ƙasa bai rabe ne, amma ƙabilanci bai ba shi damar yin shugabanci ba. Ba Yarbani kaɗai suka zaɓe shi ba. Musulmi ne suka rufe ido, suka fidda ƙabilanci, suka fidda ɓangaranci, suka zaɓe shi. Haka ya zama ƙalubale a kansa ya fitar da musulunci kunya. Mu musulmi kullum ba ma cewa mu ai mana kar ai wa Kirista, a'a mu muna cewa ne ai mana adalci, kowa ai masa abin da ya dace da shi. To haka nan mai girma mataimakin shugaban ƙasa, musulunci shi ya muku gata, ya muku riga, ya muku wando, ya kawo ku wannan matsayi. Ku ji tsoron Allah, kar ku kunyata musulunci da musulmi. Duk abin da za ku yi na policy wajen ku sauƙaƙa wa al'umma don musuluncin ya samu suna, a ce madalla da wannan shugabanci na musulmi, to ku yi. Muna fatan kuma Allah ya taimaka muku ku yi.